To sannan akwai damul istihadati, shine jinin ciwo, wanda wannan ne mata ba su san shi ba. Saboda kan mace jini uku take. Akwai jinin haida, akwai jinin biki, akwai kuma damul istihadati. Jinin haila kamar yadda na faɗa duk wata ne mata suke yi. Ya danganta da yadda mace take. Wata kwana uku, wata bakwai, wata tara, wata goma, wata 12, wata 14, wata 15, wata kuma kwana ɗaya, wata kuma awa ɗaya, wata ma kuma sau ɗaya yake zuwa in ya zo shikenan. To wannan duk jini ne, ya danganta da inda mace ta samu kanta. Da zarar ta yi tsarki to ta fito daga cikin wannan jinin. Amma a sani, haila ba ta ƙaruwa a kwana 15. In dai mace ta yi jini ta kai kwana 15 tana yi. Idan na 16 ne, to na 16 ba sunansa haila. Sunansa damul istihadati, jinin ciwo. Jinin ciwo ba jinin haila ba. Wannan jinin ba zai hana ta yi wanka ba na haila. Ba zai hana ta je ɗakin mijinta a yi kwanciya irin ta aure da mijin ba, ma'ana saduwa. Ba zai hana ta je aikin Makka ba. Ba zai hana ta yi ɗawafi ba. Ba zai hana ta yi azumi ba. In ba a san shi ba, to da zarar mace ta ga jini yana zuba a jikinta, ta yi. Idan ba a san shi ba, da zarar mace ta ga jini yana zuba a jikinta, shikenan sai ta daina yin sallah. Wannan sallah tana nan ana binta. Dole sai ta rama ta, domin a sannan za ta yi sallah. Sunan wannan jinin damul istihadati. Ana samun sa a wajen haihuwa. A wajen haihuwa ma idan mace ta haihu, tana iya yin kwana 6, 7, 8, 9, 10, 15, 20, 30, 40, 45, 50, 55, 60 daidai. Ran da aka ce jininta ya kama yau 61, to wannan jinin ba sunansa jinin haihuwa ba. Sunansa damul istihadati. Baya hana a yi wanka, baya hana a yi sallah, baya hana a yi azumi, baya hana a je wajen miji, baya hana a kewaye ɗakin Allah a yi ɗawafi, ba zai hana a shiga masallaci ba, ba zai hana a ɗauki Alqur'ani ba. Sai a ci gaba da yin wannan duka gabaki ɗaya to amma kuma sai a nemi magani don jini ne na ciwo. Suna da bambanci da jinin haila a kamanninsa. Amma dai kamar inda na faɗa, ko da mace ba za ta iya gane kamannin nasa ba, to shikenan. Ran da take yin haila, ran da ta ga ta kai kwana 15, hailarta ba ta tsaya ba, ta samu ta 16, to sunan wannan jinin ciwo. Za ta je ta yi wankanta, sai ta kunzugu saboda zubar jininta, ma'ana ta sa auduga kamar yadda aka sanya zamani. Sai ta tare jinin, ta yi wankanta, ta yi komai kamar inda na faɗa a baya. Sai dai za ta nemi magani. In kuma so take ta gane kamanninsa, to shi na haila baƙi ne. Mata da na faɗo nan sun sani. Ya ciza dark green, ya ciza sosai, ba ja ne fau haka kamar jinin da aka yanka kaza ba. Yana da duhu, sannan yana wari sosai. Don haka ma matar take yin haila a shari'a ta neme ta da ta dinga yawan tsafta, tana goge farjinta, tana samun auduga ta sa turare, ta sa a cikin audugar da za ta sa a jikinta saboda mutane ba za su ji warin da take yi ba. Ita da kanta ba za ta ji warin da take ba, tana yawan sa turare. Wannan shari'ar addinin Musulunci ce. Wacce ba ta sani ba to da kai ba ta sani. Baƙi ne ƙirin, yana kuma wari. Amma shi wancan damul istihadati, wato ma'ana jinin ciwo, shi ja ne jajir. Kamar yankan farko da aka yi wa kaza ko rago, haka za a gan shi jajir. In aka yi wa rago yanka ko kaza, wannan jinin na farko ja yana wucewa, wanda ya biyo ba za a ga wani baƙi yana biyo baya. To na farkon haka jinin shi damul istihadati yake. Mata lalle mu fahimci wannan, kada mu zauna ga bautar Allah a kanmu ba ma yi. Kuma ba sharaɗi ba ne ban sani ba. Ban sani ba, ba sharaɗi ba ne. Domin fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka idan mijinki shi bai je ya nemo ilimi ya gaya miki ba,
ki tafi ki je ki nemo ilimin yadda za ki yi ki tsallakar da kanki daga cikin irin wannan rami, tunda rami shi ma ba za ki je wajensa ba, ya cutu dan ɗauka zai ke haramun ce, duk abubuwan da suka kai ki ba za ki ba. Wannan shine bambanci a cikin jinnai uku da mata suke. Dammul istihadati shi ya shige musu duhu, ba sa iya saninsa. Yanzu kuma insha Allahu an yi bayaninsa. Wata ƙadiyya ta taɓa zuwa mun irin wannan. Ina jin ta kai wata 4 jinin yana zuba kuma ba ta sallah. Yanzu sallah wata 4 yake, sai kuma ta rama. Dan wannan jinin baya hana wa a yi sallarsa. Jinin ciwo. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.